Assalamu alaikum. Kana ji kamar datarka ko batirinka suna saurin ƙarewa da wuri? A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka gano da kuma magance wannan matsalar ta ƙarewar data da kuma batiri. Kada a manta da liking, following in baka taɓa yi ba. A yi comment, mu haɗu a comment section in kana da tambaya. Mu je mu ga yadda ake gano da kuma magance wannan matsalar. Na farko shine mu shiga settings. Idan ka shiga settings na wayanka, ka yi can ƙasa ka nemo inda aka rubuta battery. So in ka shiga ciki sai ka yi wa ƙasa za ka ga battery using naka. So a wajen battery using a nan ne za ka lura da duk wasu jadawalin application da ke cikin wayanka, da wanda ya fi cin data tun daga rankin na farko misali har zuwa na ƙarshe. Percentage da komai a nan za ka gani. So a nan kaga application ɗin yana ci maka data. Idan kana so ka yi uninstalling nashi ko kuma ka je ka restriction nashi, misali ka hana shi aiki a bayan fage. Misali duk wani application da baka amfani shi kar ka manta yana cin data ka kuma yana cin battery. Sai dai in kai ka je kai kashe wannan abu. In ba haka ba zai ci gaba da ci maka data da kuma batirinka. Na biyu shi ma mu shiga cikin settings. Idan muka shiga cikin settings, so ban san wace waya kake amfani da shi ba, amma ka yi searching na data settings ko kuma data using. So sai ka shiga ciki shi ma. Idan muka shiga ciki, a nan ne za ka ga duk wasu application da ke cikin da wanda ka installing suke ci maka data. Akwai wanda baka ma amfani da su. So application da baka amfani da su wani sa'ilin sun fi ma cin data, musamman a cikin background, wanda suke running a background, wato wanda suke running a bayan fage. So wa'innan application din sai ka je ka disable nasu, ka kashe su daina aiki a background. Kamar a bidiyon da muka yi a baya mun nuna yadda ake yi, kuma gashi nan shi ma wannan gashi nan short video da muke shiga. So ka bi wannan bidiyo din da muke dan yi a hankali, insha Allah za ka magance wannan damuwa. Idan ka ga app yana cin data fiye da kima, to za ka iya kashe shi ko kuma kai uninstalling nashi. Kada a manta da liking, comment da kuma sharing. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.